Idan kana buƙatar kallo ko sauke wannan fim ɗin a cikin wayarka, ga yanda za ka yi. Da farko za ka shiga cikin browser ka, bayan ka shiga cikin browser ka sai ka zo a nan inda aka sa searching sai ka rubuta algaita 247. A inda ka rubuta algaita 247 sai ka danna sai ka tura. Bayan ka tura ga website ɗinsu nan na algaita 247 sai ka shiga ciki. Yayin da ka shiga ciki ga fina-finai nan sai wanda ka zaɓa. Misali mu ɗauki jami'in takife. Bayan na ɗauki jami'in takife ga wurin da aka saka downloading wato zazzagewa. Da zarar na taɓa kan download ɗin nan ga shi nan ya samu min cikin minti 10 zai shigar da ni yanda zan zazzage ko kuma in kalla a ciki. Yawwa da zarar ya gama da kanshi za ka ga ya cigaba da loading ya buɗe. Yawwa to da zarar na danna kan play fim ɗin zai buɗe. Ina danna wannan arrow ɗin fim ɗin zai buɗe ko kuma ga wani arrow a nan da zarar na shige shi na danna shi shima fim ɗin zai buɗe.